wannan biki sai godiya. Ango na amarya. Ango na amarya. Bari dan kamo mu ko ɗaya ne saboda kai ango. Mu za mu koma. Bada ba ke da bari in banza na ga shinkafar nan har wa wasu ake kasu cinye su. Mun magana shinkafar. Allah na shinkafa ka san na ba yana wajen wallahi. Ina ganin fa na ɗibo ruwan dafa kai. Wai Alhaji yayi na kai ka ba ka yi fa a ganka cikin wannan da farin ciki. Ai manya. Auren nan da na sani da ban. Saboda duk tunani na yanzu na rasa yadda za a yi faɗa wa Hajiya cewa na yi auren. Wai dakata Alhaji. Doganinka da nake Alhaji ashe dama baka fi karfin gidanka ba? Wai ganin masu kuɗin nan cewa da manya-manyan motoci da babbar riga wallahi zaki ne a waje kyanwa a gida. Duk wuta muke sha a gida. To shi yasa na kira ka saboda na san kana da fikira da iya kalaman da zaka faɗa mata wanda za ta fahimce ni ta fahimce ka cewa na yi auren nan. To kai Alhaji ka san ba za ka iya zuwa ka sanar da matarka cewa ka ƙara aure ba kuma ka aure ta? Kwaɗayi na? Yanzu kwantar da hankalinka Alhaji. Mudi ka san duk inda ya ga an haɗa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yadda ta lalace. Dan haka zan shige gaba ba Hajiya ba in aljana ce ita zan yi fito na baje mata zance. To na san kwaban kar ka je ka ta sakar zance ka je ka dagula al'amara. Kar ka damu ango Allah ya taimake ka. Kai matsalar ka muji ana ga yaƙi kana ga ƙura. Amma Alhaji ka aure ɗanyen kaya. Yar bana bakwai ce yarinyar. Alhaji za a ɗabi da na sha. Ango. Allah kiyaye. Wani? Rono. Wata ya tafi ka? Ko mai mashin? Aba Alhaji laifin me na maka ka san kana kiwon damusai a gidanka? Alhaji ka tura ni. Damusa kuma a gidana? Bare da gaske Alhaji. Abinda zan iya tunawa kawai ina sa kai daga an ɗauke wuta. Kawai ne na ganna an fito da ni a haka. Abinda ya faru da kai, abinda za a mun sai ya fi nakan nan. Dan Allah Alhaji ko harkar arziki ce ta zo dan Allah karka neme ni Alhaji. Dan Allah. 70 years old man. Amarya kawai na sake ta.